Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lam alif Lam alif. ba lam ba Ba lam ba. kaf Kaf. kaf Kaf. kaf ba Kaf ba. kaf ba Kaf ba. kaf alif Kaf alif. kaf alif Kaf alif. ba kaf ta Ba kaf ta. ta kaf sa Ta kaf sa. ba Ba ta ta. sa Sa. nun Nun. ya Ya. ba alif Ba alif.